Allah ya taimaki mai gari, wato akwai wanda suke so su kawo mana fa kumbiya game da takin nan da gwamnati ta bamu a raba ma talakawa, kuma gaskiya kamata a dauki mataki a wannan garin nawa. A wannan garin ranka ne. Ai ba zai taba yiwuwa ba. Mu ne gari ko mu ne masu gari, da mun wannan garin nawa ne. Babu wani mahalukin da zai zo mana wannan abin a garin mu kyale shi. Duk wanda ya nemi ya taka fadar mu za mu taka shi. Ko shi wane? Gaskiya ne ranka ya dade. Ai dan ma kana musu sanye ne, amma kwanan nan kowa zai ci uban shi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Allah ya ce mutum da gari. Waziri, komai na tafiya normal. A lafiya. Wallahi sarki na kokari. Ko madari. Ina jin kokarin da yake, Allah ya saka. Assalamu alaikum. Alaikum Assalamu alaikum. Sanuku. Na yi so. Ranka ya dade. Allah ya taimake ka. Allah sa ka gama lafiya ranka ya dade. Kana nan? Madari. Ya gida? Lafiya lauya aiki. Ni kaina na zo umma sarki godiya ne. Saboda irin kokarin da yake yi. Ai Allah saka da mai da alheri. Amin. Allah ya amin. Ai dole ya labe ya dinga hada a gari. Wannan ramuka babu gyara. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya taimake Allah bai. Ya gari ya aiki. Sarki ya kwana biyu. Ya ayyuka ya jin daɗi. Da wannan da zama. Shike ne Allah bai. Ranka ya dade na magana. Talakawa. Ba hankali. To tunda dai gari ya riga ya lafiya. Gaskiya ne ranka. Komai ya riga ya zama normal. Da girma kuje. To yanzu nan a fadan nan babu wanda zai bamu wani dan labari wanda zamu sha? Ai ni nike da labari ranka ya dade. To dan. Mu da duniyan tunda muka zo da labari muka zo. Allah ya taimaki mai gari, ai ni nake da labari. Ranka ya dade na sauraron ku. Duk shegen da ya kuskure ya mana ƙarya sai ya ci kwalban shi. Waziri. Ba mu sha. Sarki na sauraron ka. Yawwa, rannan na zo na ce zan siyo tinkiya. Anya. Kuma ka ganni da kuɗin. Kwarai. Kuma na siyo tinkiyan kuma ka ganni da ita. Haka ne. To waziri, da na kai tinkiyan nan gida, haihuwanta na farko ta haifa min 'ya'ya 5. A'a. Na ji daɗi. To da ta tashi haihuwa na biyu. Sai ta haihu min karsana guda 2. Kuma. Kai. Allah ya batun na albarka. Na uku kuma tana da ciki. Ka san me kiwo ba a rasa shi da ya je siyo da sauransu. Na siyo. Na dawo. Sai na buga sallama na shiga. Sai na ji wannan tinkiya ta cewa alaikum salam sannu da dawowa. Kana ji? Na tsaya ina mamaki. Sai ta ce haba mai gida ka daina mamaki. Ina da albashir. Nan gaba wannan cikin da kake gani idan na tashi haihuwa raƙumi zan haihu ma. Kai dan talakawa na zu. A gaban ranka da ɗaya ka shilla lokariya. Waziri, Ranka ya dade. kyale su. Mazari, ba mu naka labarin. Allah ya taimaki mai gari. Dama je kun san ni asali na dan jigawa ne. To da na taso a babur na biyo ta wurin wani aboki na a Kano na dauko shi dan ya rako ni nan garin Kaduna. Huta muke a mashin sai na ji kukan mashin ya canza. Muna tunanin vlog ne, rike wuta nike da rosa kinkimu ina gudun kar ta mutu. Huta muke yi. Muna shigowa cikin garin Kaduna. Sai muka ga wata mai abinci sai muka faka don mu ci abinci. Sai aboki na ce yana da kyau mu gyara vlogin nan saboda kar mu gama cin abinci mu buga ba ta tashi ba. Yana buga sai ce mun ba inji. Mun tsaya muna mamaki sai ga wani mai karamar moto ya faka. Sai ce ina ta tsaye da ku ba ku ji ba. Muka ce mai lafiya? Ya ce ai injin mashin kudin ku ya faɗi tun a Zaria ina ta tsaye da ku ba ku ji ba. Wallahi aka ci gaba da samun makaryata irin ku a wannan gari to sai an yi girgizan kasa. Waziri, Ranka ya dade. kyale su. To baba, ba mu naka labarin. Shekara 40 da wani abu da suka wuce baya. Na yi kiwon dabbobi. Har na zo na kiwata bunsuru. Bunsurun nan kiwata shi nake yi. Ya ce ya koshi ya mulmul. To ka san namiji da mace yanda suke. Wata rana ina shigowa cikin gida. Kawai shi bunsurun nan yana kallo na ke kira suna na gangan. Ya bunsurun ya ce mai aure. Abin ne ya ban mamaki. Wani ba zan mai aure ba mai da shi kasuwa. Na tsaya na kalli bunsurun na dai na sake shi ya gudu. Kai tsoho na a gaban ranka ya dade kace.
muna tunanin kai ne za ka kawo mana ingantaccen labari kai ma sai ka tashi ka girbo mana naka ƙarya. To wallahi a garin nan in dai kuna sharara mana ƙarya sai an rika muku bulala sala wallahi. To yanzu yalla bai wani hukunci ya dace da amawayin na 'yan majalisar naka? ai waɗannan da kake gani rabu da su. Ka san nan shekaran jiyan nan tumaki da awaki suka dinga zanga-zanga su ma sai an ba su yancin kansu. Ina gwada ranka. To yau sun zo ma sun kawo ƙara dole sai sun zo a zaɓe na gaba za su fito takarar shugaban ƙasa da gwamnoni. An yi haka rai kashi daɗe. To ina ganin kwanan nan wannan zaɓe na gaba dole dai akuya bunsuru ko kuma rago zama ya fito a shugaban ƙasa na gaba. Ai ni ne nan shaida. Wato awakin nan yanzu dokar da ya kamata ma a fitar ranka shi daɗe. Kar a sake ka wata akuya a wannan garin. Waziri ka ci buro uwa. Haka kuma